To fa, masu saurare gyara zama domin kallon wannan bidiyo da za mu sa muku inda 'yar gidan shugaban 'yan shi'an nan wato Ibrahim Alzazzaki wanda gwamnati ta kama ta yi ta tura wa gwamnati sako akan kama mahaifin nata da kuma tsare shi da aka yi da irin abubuwan da ta faɗa a bidiyon da za mu sa muku. Amma kafin nan da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyonmu a koyaushe da zarar mun dora za mu sanar da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Wato a wata hira da BBC Hausa suka yi da Suhaila Ibrahim ta ce ba su da wani buri da ya huce su ga an saki mahaifinsu sun sake shi wato sun ci gaba da rayuwa da su wato mahaifanta guda biyu da aka kama kamar yadda za mu sa muku bidiyon ku kalla. A ranar Alhamis ɗinnan ne 3 ga watan Yuni na 2021 ne Malam Ibrahim Alzazzaki ya cika kwana 2000 a hannun gwamnatin Najeriya tun bayan kama shi da aka yi tare da matarsa a Disamba na shekara ta 2015 a gidansa da ke Zaria wato cikin Kaduna. Tun daga wancan lokacin mabiyansa suke ta kira ga gwamnatin da ta sake shi musamman bayan bayar da belin nasa da kotu ta ba da dama. Ga dai bidiyon ku kalla abin da 'yar wato shi shugaban 'yan shi'ar wato Ibrahim Alzazzaki take cewa. Ana Suhaila Ibrahim, yarinya Malam Ibrahim Zakzaki da Malama Tina da suke tsare a hannun gwamnati yanzu tsawon kwana sama da 2000. Wato ana neman kusan shekara 6 kenan. Ta san ce rayuwar mu a wannan kwana 2000 da aka yi da aka share da rike su da wahala kuma tare da tashin hankali da kuma matsar da abubuwa da yawa tattare da shi saboda ko kawai ana zaune kalau a ce lafiyarsu kalau sai ya zama mutum an raba shi da iyaye ba za mu iya zuwa mu gansu ba sannan ba za mu iya su ma ba za su iya samu su gan mu lokacin da suke so ba za mu iya magana da su lokacin da muke so ba za mu iya kulawa da su ba yanda muke so. To abu ne na tashin hankali balantana kuma ma an kawo hari ne aka raunata su sannan aka dauke su aka rike su sannan duk tsawon wannan lokacin ba su kulawa da suke bukata ba na abin da ya shafi lafiyarsu. To akwai tashin hankali duk da mu muna waje amma muna tunanin halin da suke ciki ko da yaushe. Shi kuma batun ganin su ana samu ana ganin su kwanakin bayan nan dai musamman kusan shekara 1 da wani abu haka zan ci sama ke iya ana ganin su. Kafin nan da ana bada daman a gan su kaman akai sannan kuma amma ba mu dama mun je mun zauna da su zuwa tsawon wani lokaci da har ana iya taimaka musu da ana iya musu abubuwa kula da su a yi musu wasu abubuwan da suke bukata. To amma yanzu unfortunately ba a ba da daman wannan ana iya zuwa a gansu din da yawa ko kuma ba ma a ba da daman ko wani ya zauna tare da su ko a kula da su ta cewa halin da suke ciki na rashin lafiya da sauransu. Dukansu suna da fragments and bullets a jikinsu yanzu tsawon duk wannan shekarun wanda ba ya komi akan cirewa ba ko wani abu har yanzu kuma a sanadiyan hakan suna ta samun matsaloli daban-daban. Sannan kuma idan shi kamar yadda mai faɗi a da idan shi ya rasa ido ɗaya sannan kuma wanda yake nan ɗin likitoci sun yi wannan cewa zai rasa shi idan ba ya komi ba kuma har yanzu ba ya komi ɗin ba a ba da dama a iya yi komi a kai ba. Mahaifiyata kanta ita ma tana fama da rashin lafiya daban-daban amma babban ina jin rashin lafiyar da kila za ce yana damun ta kafanta da yake ciwo wanda kuma shi ma a lokacin da aka yi abin a 2015 a lokacin an yi likitoci sun tsara cewa za a yi mata aiki a 2016. To amma saboda abin da ya faru da kuma tsare su da aka yi biyu an yi hakan ba to kuma har yanzu bata samu a mata wannan aikin ba yanzu ma ba ta tafiya aiki da za a canza mata kokon kafanta ne gwiwanta. Babban fatan mu shine a sake su tunda shi kan shi kesu din abin da aka ce an rage su akai to an saki duk wani wanda aka tuhuma da abin an ce ai masa. To kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo na Suhaila ita ce ya ga wato Ibrahim Alzazzaki. Wannan ya ce ta sa da wasu sauran 'ya'yansa maza waɗanda an kashe su tun a baya sakamakon wani abu da ya faru. Babu shakka tun lokacin da aka kama Alzazzaki wato mabiyansa suke ta yin wato abubuwa daban-daban wanda bai dace ba wajen ganin cewar a sake shi domin me an kama masu malaminsu ba bisa kan tsari ba.
sai dai kuma gwamnati tana ganin cewar wato shi wannan Ibrahim Alzazzaki din yana yin wasu abubuwa ne waɗanda suke neman su kawo tarzoma a cikin ƙasar mu ta Najeriya, duba da irin yadda aƙidinsa suke da yanayin yadda yake koyar da mabiyansa abubuwa ne waɗanda bai kamata a ce 'yan ƙasa suna yin bore a kansu ba, duk da dai magana ce ta addini, amma kuma a yanayin tsarin yadda su 'yan shi'a suke gabatar da abubuwansu za ka ga cewar shi wato Alzazzaki a mazaunin shugaban ƙasar su yake, sannan kuma a kowane state suna da gwamna nasu, suna karɓar umarni ne daga gare su, abin da suka ce iya shi za su yi, sannan kuma dai da sauran abubuwa. Idan dai ba ku manta ba masu sauraron mu a kwanakin baya ko kuma ce a shekarun da suka wuce, akwai sojojin da suka zo wucewa wato ta can Zaria, inda 'yan shi'an suka tare hanya suka hana su hanyar wucewa, inda lamarin da ya sanya wato rigima ta ne tsakanin sojojin da kuma waɗannan mutane na shi'a wato na Ibrahim Alzazzaki. Inda a lamarin kamar yadda bidiyo ya gabata mun kawo muku rahoton inda wato su 'yan shi'ar suka tare hanya har jifa suke yi wa sojoji, inda sojojin gabaki daya ogansu ya hana su umarnin su bude masu wuta, inda dai daga bisani abu ya tsamari, abin da ya faru har aka zo shi wato Ibrahim Alzazzakin aka rushe masa gida kuma aka kama shi, kawo yanzu yana can a daure wajen shekara wajen 6 kenan idan an lissafa, kwana 2000 kenan yana hannun gwamnati, inda wannan ya tasa take ganin cewar ya kamata a ce an sakar mata mahaifin nata su ci gaba da rayuwa da shi. Sai dai kuma tun lokacin da aka kama wannan shugaban na 'yan shi'a, jama'a da dama sun ji daɗi duba da irin abubuwan da wato ita ƙungiyar ta 'yan shi'a suke gabatarwa. Kusan dama duk ƙungiyoyin da ake da su a addinin musulunci, kama daga kan Izala, Tijjaniya, Ƙadiriya da dai sauransu, ƙungiyar shi'a ta bambanta da sauran ƙungiyoyi. Kowace ƙungiya za ka ɗauke ta, idan ka ɗauke ta suna gudanar da abubuwa ba sa taɓa abin da ya shafi mahibba da kima ta sahabbai, amma kuma idan ka ɗauki aƙidar shi'a za ka samu akwai matsaloli a cikin ta na zagin sahabbai, musamman ma irin sahabban nan manya waɗanda Allah subhanahu wata'ala yana ba su wata daraja ta musamman. Babu shakka waɗannan sahabbai bai kamata a ce ko ɗaya daga cikinsu an ware shi ba, amma su akwai sahabban da suke wato warewa. Haka zalika ita kanta matar annabi sallallahu alaihi wasallama na Aisha radiyallahu anha, Allah ubangiji ya ƙara mata yadda, akwai abubuwan da suke faɗa a kanta wanda bai kyautu su ringa faɗa ba. Irin waɗannan abubuwa su ne kusan za mu iya cewa aƙidu na 'yan shi'a, ko da ke dai su kansu idan an zo irin wannan magana suna ƙaryata wannan abubuwa da ake danganta su da shi, suna cewa ƙarya ne. Haka zalika an yi magana cewar alƙur'anin su daban yake, akwai guraren da ayoyi duk sun caccanja su. Haka zalika annabtaka da aka bawa annabi sallallahu alaihi wasallama a wajen su suna ganin cewar ba shi ya kamata a ce an bawa ba, sayyidina Ali ya kamata a ce an bawa. Irin waɗannan abubuwa da wato aƙidar shi'ar take yi, shi yasa wasu suke ganin cewar gabaki ɗaya ba tsarin addini bane ba, duk da wasu suna ma masu kallon cewar ba musulmai bane ba, amma dai wannan dai yana wajen Allah subhanahu wata'ala abubuwan da suke aikatawa. Da fatan Allah ubangiji ya shirye mu shirin addini, ya sa mu gane gaskiya mu ɗauke ta mai aiki da ita. Masu sauraron mu, ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta mu mai kawo muku bidiyoyi da rahotanni da dumudumin su. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ringa baku damar samun labaran mu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mun dora za mu sanar da ku. Mun gode masu sauraron mu, sauraron wannan tasha ta mu da kuke a kowane lokaci. Mun gode. Za ku iya tuntuɓar mu a shafin mu na tsokaci na comment dukan abin da kuka yi mana magana a kansa. Insha Allah za mu yi ƙoƙari wajen baku amsa a dangane da abin da kuka tambaya. Kuma mun gode masu sauraron mu bisa yabo da wannan da kuke yi wa wannan tasha tamu mai ƙoƙarin kawo muku labarai da rahotanni.